Na ma abota kallon fina-finan Indiya masu na fassara wannan fim wato shine sabon fassarar Kunal Algaita na wannan satin wato ruwan narko. Duk mai bukata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Insha Allah za ka sami fim ɗinka sannan za ka same shi a cikin farashi mai sauƙi. Duk mai bukata abin da zai kawo shi ne tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya domin samun sauran ƙarin bayani a gurin mu. Wannan fim na san dama gaskiya indai kuka ga wannan jarumin bidiyon ku na san za ku so ku kalla wannan fim domin babban fim ne yayi matuƙar kyau. Kawai dai abin da za ku yi in kuna bukata shine ku tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya domin samun ƙarin bayani a gurin mu. Sannan ba a iya nan muka tsaya ba, muna da fina-finai kala daban-daban na kowane kamfani indai Indiya Hausa ne fassara insha Allah za ka same shi a gurin mu. Sa'an nan ba indai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabukata. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun ji ku.